Sadiq Salis Production. ‘Yan mata gare ku na zo, samari ma gare ku na zo. Har ka ganni da waka na zo, yau gargaɗi ne da ita na zo. Mun san sama ke hazo, makaryaci ku kira shi gizo. Gani da waka ta faɗakarwa ko ku kira ta da gargaɗi. Har na haira abin sarai ba lallai ta yi daɗi. Burina a sha sauraro daga nan bana harbaɗi. Daga nan bana har baɗi. Ɗan uwa zo bani kunnanka, bacci kake farka. Kar da ka ɓata lokacinka a inda ka san ba a yinka. Gargaɗi ta furta ba ta san ka, wata na can na bidar kamar ka, mai daidai da ra'ayinka. Gargaɗi ware guda cikin samarinki, mai hankali kuma na kirki. Gargaɗi in kin tara su siya, ki sani za su kai ki su baroki. Gargaɗi burin duniya rage, ai domin ba za ka tabbacin musu ba. Gargaɗi ban roƙa bare ka goran ba. Gargaɗi mijinki karki raina sa, sannan ki nuna kishinsa, naga aljannar ki tana kasansa. Gargaɗi karki sake ki mishi sa'insa. Gargaɗi kau da idan ka daga abin wani in har kana son mutuncinka. Gargaɗi taron a gaban ka za a zage ka. Gargaɗi lura da 'yan siyasar kasar mu, amfani suke da damar mu. Gargaɗi daga baya abin ya zo ya dame mu. Gargaɗi kyauta mu'amalar ka da mutane dan su za su ba da shaidar ka. Gargaɗi dubin jama'a idan suna kanka. Gargaɗi musulmi dan uwan musulmi ne, bambancin kawai na yare ne. Gargaɗi dan ka zo a wani yare kar ka ɗauka kai kadai musulmi ne. Gargaɗi furta iya abin da ka gani, haka sun haka za ka samu zunubi ne. Gargaɗi abincin wani abun wani guba ne. Gargaɗi kyala mutum da shi da ra'ayinsa, ai kowa yana da zaɓinsa. Gargaɗi inda fata ne, ban ga abin da zan yi da kunkuru ba. Cikin mutane akwai fuska bai suna ban kira ba. Ra'ayi riga gane a waka wani ko kwallo, kuma ikon Allah kowa yana da wanda yake son kallo. Gargaɗi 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 Awesome mix.